uwanki. Kina zagin soja. Kina zagin soja don uwanki. Don uwanki. Ai ita haka take. Kwarai ma kuwa. Samu kai. Ai tun da na na kawo da sai. Kwarai ma kuwa. Ai lafiya? Lafiya. Allahu baby. Dama zuwa na yi ne miki wasu dan tambayoyi. Yaya sunanki? Ya sunan babanki? Kuma a wace area kike? Ni sunana Haji wani suna. Wani suna na jime daɗi. kuma sunan babana Mr. Zainab Sabo da Kaza. Kuma a san Sabin Barab nake da Mr. Barab. Wayyo Allah na. Malam lafiya? Lafiya. Allahu baby. Alau. Wa turo ka? Can wani gaula ne. Wani shashasha ya turo ni wajen ki. To kai kuma fa? Ai ni ma hukaci ne.